Barkanmu da sake kasancewa da psnews.com.ng. Mahaifiyar Sheƙau ya jefa ni cikin ƙunci, ni da shi shari'a sai a lahira. Za ku iya ziyartar dandalinmu na Facebook, ku danna mana following a Facebook kake kallon wannan labari, idan kuma a YouTube kake kallo ka danna mana subscribing akan tashar mu mai suna PS News Hausa. Mahaifiyar tsohon shugaban kungiyar Boko Haram Abubakar Sheƙau ta yi magana game da ɗanta. Fatima Abubakar ta ce ba ta da masaniya kan cewa ko Sheƙau yana da 'ya'ya ko kuma ba shi da su. Kazalika ta ce babu wani abin da zai haɗa ta da shi ko ya mutu ko yana raye illa shari'a da Allah zai musu don kuncin da ya jefa ta a ciki. Fatima Abubakar, mahaifiyar tsohon shugaban kungiyar ta'addanci ta Boko Haram Abubakar Sheƙau, ta ce ba ta da masaniya ko ɗanta yana da yara. Fatima, wacce ta bayyana kan a wani hira da ta yi da Trust TV, ta ce ko yana raye ko mace babu wani abin da ke tsakaninta da shi. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Fatima ta bayyana cewa Sheƙau ya jefa ta cikin hukuba har ta kai ga cewa ta cire shi a ranta. Ta ce a ɓangare na tsuguna na haife shi, wannan shine abin da kaɗai ke tsakaninmu, ko yana da rai ko ya mutu mun raba jiha da shi. Ban taɓa sanin ko yana da 'ya'ya ba ko kuma ba shi da su, ya jefa ni cikin bakin ciki. Allah zai yi mana hisabi tsakaninmu a ranar gobe kiyama. A watan Mayu shekarar 2021 an kashe Sheƙau yayin fada da tsakanin mayakin ƙungiyar Islamic State in West African Province. Hotanni sun ce ya halaka kansa ne a yayin da ya lura mayakan Islamic State din na dabdacin masa da ransa. A wani rahoton hedikwatar tsaro ta rundunar operation haɗin kan ta sojojin Najeriya ta samu nasarar halaka akalla 'yan Boko Haram 38 a cikin makonni biyu, cikin sanarwar da ta fito a shafinta na Facebook. Benin Uyinko, mukaddashin daraktan watsa labaran soja, ya sanar da hakan yayin bayar da bayani akan ayyukan da sojojin ke aiwatarwa tsakanin ranar 14 ga watan Oktoba zuwa 28 ga watan. Wani yanka ya ce an kama 'yan ta'adda 11 tare da masu kai musu labari da kuma masu kai musu bayanan sirri har da masu kai musu kayan masarufi kamar yadda ya zo a cikin sanarwar. Kada ku manta, labarin ya zo muku ne daga www.psnews.com.ng. Za ku iya ziyartar shafukanmu na sada zumunta. Kada ku manta ku yi subscribing, idan kuma Facebook kake kallo ka danna pejin following.